Allah ce wani ruwa ne fiha a gidan aljanna tusamma da ake ce mishi salsabila. A can baya kuma cikin suratul insan din kafin waɗannan ayon shi kuma kana mizajuha kafura. Haɗe-haɗen ga sunan a haɗa da wannan a kawo, a haɗa da wannan a kawo, a surka da wancan a kawo. Wahala ta ƙare, kidnapping ya ƙare. Wahala ya ƙare. Wahala ya ƙare. Sai Allah ya ce kuma wa yatufu alaihim wildanun mukhalladuna. Allah ya ce wa yatufu alaihim wildanun mukhalladun, sannan ga wildanun mukhalladun, waɗannan yara waɗanda su suke hidima wa 'yan aljanna. Allah ya ce sunansu wildanun mukhalladun har abada, haka su suke hidima a gidan aljanna kuma ba sa tsufa daga wannan shekarunsu. Idza ra'aitahum, Allah ya ce waɗannan yaran in ka gansu a gidan aljanna hasibtahum lu'alu'an manthura, sai ka ɗauka lu'ulu'u ne aka zuba a gidan aljanna. Yaran fa da suke sabis a gidan aljanna, wadda duk abin da kake bukata suna kaiwa suna kawa. A ƙur'ani Allah ce idza ra'aitahum in ka gansu hasibtahum lu'alu'an manthura, sai ka ɗauka lu'ulu'u aka baza a gidan aljanna. Inda za ka hango yaran a gidan aljanna kai sai ka ɗauka duka lu'ulu'u ne. Wa idza ra'aita thamma, Allah ce idan ka dubi can da kyau ra'aita na'iman wa mulkan kabira, Allah ce zaka ga ni'ima da mulki mai girma. Jama'a muna fahimta? Kamar wani ne man sagir sai zo yana baka labarin wani attajiri, wani mai kuɗi, ya kururuta maka labarinsa, kai sai ka ji kana so ka gan shi. Wata rana sai ka ga ana kai kawo a airport da manyan motoci na alfarma. Can wani jirgi ya zo, wani ya sauka a jirgin, ana kaiwa ana komowa. Da ka tambaya wai ni wannan wane ne, aka ce mai wanke takalman wancan alhajin da ake gaya maka ne. Kun gane misalin? Yanzu ba a iso kan dan aljannan ba, masu mai aiki ne. Allah ya ce idza ra'aitahum hasibtahum lu'lu'am